Assalamu alaikum warahmatullah. Yanda zaka fara samun kuɗi da affiliate marketing part 3. A part 2 na yi bayani game da abin da ake nufi da niche. Wato kamar da na gaya muku, idan kana so ka zama successful a affiliate marketing, ya kamata a ce ka bi procedures, wato kusan guda 5, 4 zuwa 5. In ka bi procedures din nan, na tabbatar ma da cewa zaka zama successful a affiliate marketing. So sai na gaya muku, abu na farko ka san menene affiliate marketing. Bayan ka fahimci affiliate marketing, sai ka bi kai selecting niche. In kai selecting niche, wato kai selecting abinda kake so, abinda kaga cewa zaka iya. Sai na uku yanzu da zamu yi magana kai shine kai selecting product. Bayan kai selecting niche, misali yanzu ni na iya makeup ne. Idan makeup ne na iya, misali zan selecting niche na makeup. So a makeup niche din kuma zan selecting wani product zai yi selling, wato wani product ne ake demanding, wani product ne ke ganin cewa idan kina promoting nashi zaki samu buyers. Ba wai zaka je irin product da ka san cewa kila ma ba san sha a garin ku ba, maybe ki je ki fara promoting product da kila ma ba sani ba ma a Nigeria, ko kuma kin ga turawa suna amfani da shi, kice ke ma zaki kawo Nigeria, ba kowa zai yi ba. Product da kike ganin cewa, ko kuma kake ganin cewa idan ka kawo shi community naka, ko kuma ka kawo ma audience naka, ko kai promoting nashi zaka samu buyers, to shi zaka yi selecting. Ba wai zaka yi selecting random product ba. Banda selecting niche, sai kai selecting products kuma zaka duba ne, zaka yi analyzing, a wuraren da kake so kai promoting, target audience naka suna demanding product din ko ba su demanding. Idan suna demanding products din, you are good to go. Amma idan ba su demanding product din, the best thing shine kai selecting wani product. So abu na gaba da zaka bi, wato kamin ka fara affiliate marketing ko kuma ka zama successful affiliate marketing, ku bi ma video na gaba. In Allah ya yarda zan kawo muku abin da ya kamata kai na gaba. Assalamu alaikum.